a yau wannan kotu za ta taru karar ummi da sabi tanko. Ina sabi tanko da ummi idan sun halara a gaban kotu sa iya fitowa. Malam Sabiu Tanko, matarka ta kawo ƙararka akan tana so a raba aurenku. Malama Ummi, Allah ya taimake ka ya mai girma mai shari'a. Shin akwai rashin ci ne ko akwai rashin sha? Na kawo ƙarar mijina ne akan bai iya yanka ni. Kai, wallahi na iya yanka lemo. Yanzu a ce ban iya ba. Wallahi na iya. To haka ne ya bani gwada mana a gani. Wallahi ya mai girma mai shari'a bai iya ba. Sai ta ce fa, yanzu ka ce ban iya. Wallahi na iya yankawa. A bani gwada inda akwai. Ina magatakarda. Allah ya taimake ka. A kawo lemo guda biyu da wuka. Ta, Allah ya taimake ka. Ina magatakarda. Allah ya taimake ka. A bashi yanka mana lemo inda ake yanka lemo. Ba ga yi rankawa. Ko mana lemon da yanka. Malama Ummi kika ce bai iya yanka lemo ba gashi ya yanka lemo. Allah ya taimake mai girma mai shari'a ba fa haka ake yanka lemu ba. Ina magatakarda. Allah ya taimake ka. Ita mu ba ta nuna mana yadda ake yanka lemo. Ya mai girma mai shari'a ga yacce ake yanka lemu ya fi ruwa. Ina fahimce ki kotu ta fahimci me kike nufi. Daman faɗin cikin hadisin Manzala sallallahu alaihi wasallama yana faɗai karo mana akan cewar kada mu dinga zuwa matanmu tamkar dabbobi, mu fara aika ɗan saƙo. Don haka kotu ta yanke hukunci akan cewar ta ba ku nan da sati 3. Malama Ummi ki je da mai gidanki a gida a sannu ki koya masa yadda ake yanka lemu. Oh!